عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب سلام على واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda yake cewa ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku ku ji tsoron wata rana wanda mahaifi ba zai iya amfani da ɗansa da komai ba ɗa ma ba zai iya amfanar da mahaifinsa da komai ba ma'ana ba mai iya tunkuɗewa ɗan uwansa wani abu a wannan duniya da zara an kulle baban ɗan zai yi ruwa da tsaki ya ga cewa an fito da baban idan ku ɗan aka kulle baban zai shiga ya fita in kuɗi za a kashe in ma mai za a yi dai ya ga ɗan ya fito to Allah ya ce mu ji tsoron ranar da haka ba zai yi ba ya ce inna wa'adallahi haqqun lalle alƙawarin Allah gaskiya ne saboda haka kada rayuwar duniya ta ruɗe ku in ji Allah tabaraka wa ta'ala wala yaghurrannakum billahi al-gharur kada kuma ku yadda mai ruɗu aljani ne ma'ana shedan ko kuma mutum ne ya ruɗe ka ka bar hanyar Allah ka bar hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka bar koyarwa na musulunci na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai ke ba shi da abokin tarayya mulkin komai nashi ne dukkan yabo nashi ne shi kuma mai iko ne a bisa komai na shaida lalle shugaban mu annabi Muhammad bawan Allah ne manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa gwargwadon darajarsa da ƙimarsa mai girma bayan haka ya ku yan uwa musulmai lalle ana kirga wato manya-manyan ɗabi'u wato daga cikin abubuwan da dukkan annabawa suka zo suka yi kira a kai dukkan manzanni suka zo suka yi kira a kai kuma suka horar a kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya zo don ya cika manya-manyan ɗabi'u sallallahu alaihi wasallam hakika Allah tabaraka ta'ala ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani ya yabe shi yana ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim lalle kai ya rasulullah kana bisa manya-manyan ɗabi'u masu girma hakika wa'innan ɗabi'u kyawawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tattare da su da maƙiyansa da masoyansa da makusantansa da ma waɗanda suke nesa sun shaida masa wannan ɗabi'u. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyawun ɗabi'unsa da sahabbansa da matansa yawanci ba sa gane wa ya fi so a cikinsu saboda kin ɗabi'arsa da kowa an san yadda ake mu'amalantarsa har ya ji kamar duk duniya ba wanda ake so sai shi. Wata rana sashin matansa suka tambaye shi ya Rasulullahi mu kan muna tambayan ka a cikin mu kan wace ce ka fi so sai ce kun sani ni ba na magana wasu suna nan wasu ba sa nan ku bari sai ran da aka haɗu a tsakar gida ya ku tambaye ni ma'ana kowa yana shikenan sai duk wacce ya shiga ɗakinta sai ya ɗauki dirhami sai ya ba da ce to gashi ki ɓoye wannan amma kar ki gaya kowa na baki ya shiga ɗakin wannan ma sai ya ba ta dirhami duk ya zaga su ya ba su dirhami amma ya ce kowace kacce ga wata cewa an bata shikenan sai aka haɗu nan a tsakar gida yauwa dama ka ce sai an haɗu sannan za ka faɗi wacce ka fi so to yau kan gashi duka an samu an haɗu sai ce wacce na fi so a cikin ku wacce na bata dirhami
sai kowace ta ji daɗi a ranta, ita fa aka ba dirhami, ashe ita aka fi so. Dama kuma an gaya mata kar ta ga a wata ce an ba dirhami. Kaga iya mu'amala kenan irin na Annabi Muhammad. Kowace bata gane sai bayan ya rasu sallallahu alaihi wasallam. Sun haɗu a tsakar gida sai ɗaya daga cikinsu take cewa kun ga ma'aiki ba ni ne yake so ya fi so ba fiye da saura gaba ɗaya, ni ne ya ce muku wace ba dirhami na, ta ce wannan ta ce ai ni ma ya bani, wannan ce ai ni ma ya bani, ya suka gane ashe wayo ya musu don su kar su gane wacce ce ya fi so ɗayan ta ji ba daɗi a ran sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kyawawan halayen manzon Allah suke sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ake neman mu yi koyi sallallahu alaihi wasallam. Ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa, ma'ana wanda ya fi dukkan mu'minan imani shine wanda ya fi su kyawawan ɗabi'u sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam ma min shay'in aqala fil mizan min husnul khulqi, babu abun da ya kai wato kyawawan ɗabi'u nauyaya ma'aunin mutum. Saboda haka mutum ya zama mai kyawawan ɗabi'u wato zai samu riba mai girma duniya da lahira. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam innal muflisa min ummati, lalle wato wanda aka masa waso, wanda ya hasara a cikin al'ummata shine wanda zai zo ran tashin alkiyama bi salatin, yayi sallah kan yadda ake so, wa siyamin yayi azumi yadda ake so, wa zakatin yayi zakka, sai dai wa yati qashata haza, sai dai ya zagi wannan, wa qad qazafa haza, yayi wannan qazafi, ya ce shege ne ko ya ce wani abu ne, wa akala mala haza, ya ci dukiyar wannan, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wancan, wa daraba haza, ya daki wancan. Ma'ana kaga ɗabi'unsa tsakaninsa da mutane ba kyau, ya cuci wancan, ya yi kaza, ya zambaci wancan, duk dai. To daga nan fa yuda hada min hasanati wa hada min hasanati, sai a ɗauki kyawawan dukkan ayyukansa sai a rarraba musu ladaddakin da ya zo da sunan azumi da zakka da hajji da dukkan abin da yana alkhairi, sai a ɗauki duk ladan. Dama lahira ba a biya da kuɗi, kyawawan ayyukan ka za a ɗauka a biya waɗanda ka zalunta. Saboda haka sai a ɗauki dukkan ladan a raba musu. Manzo Allah yake cewa za a kai matakin da ladan ya ƙare, amma ga sunan masu bin shi bashi da waɗanda ya zalunta ba su ƙare ba. Saboda haka sai a ce to kuna da zunubi ne, su ce muna da zunubi, to a je a ɗebo, sai a ɗauko zunubansu a zo a libga masa, sai a jefa shi cikin wuta. Ka san wato ko a lahira iya kuɗinka iya shagalinka, ma'ana iya yawan zunubinka to iya kuma wutar da za a saka. Idan zunubinka ya zama ba yi da yawa to azabar kama ba ta da yawa. Idan ko zunubin ya zama da yawa ne, an cuci mutane har yanzu an ɗauko munanan ayyukan mutane an lubga ma, to ka san mutan ma can ƙasa mutum yake. Allah ya saba. Saboda haka mu kiyaye wannan, Allah kuma ya kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda biyar. Abu na farko rabbus salami, idan yayi sallama ka amsa masa. Sannan wa iyalatul marid, idan bai da lafiya ka je ka gaishe shi. Wannan haƙƙinsa ne akan ka je ka gaishe shi. Wattiba'il janaza, idan ya rasu ka raka shi zuwa makabarta, ma'ana ka raka akai gawan shi zuwa makabarta, wannan haƙƙinsa ne akan ka. Sannan wa ijabatu da'awa, idan ya gayyace ka suna ko ɗaurin aure ko walima ko wani abu na hidimarsa, to kaka ce na ga dama, a haƙƙinsa ne akan ka ka halarta. Sannan wata shimitul adisi, da wato gaida wato wanda ya atishawa, idan mutum ya atishawa ya ce alhamdulillah sai ka ce ya rahmaka. Saboda haka a wa'annan su ne haƙoƙa waɗanda ya wajaba mu kiyaye su, da ma sauran dukkan haƙoƙa. Kada mu cuci junanmu dan abin zai dawo kanmu ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya cewa walau kunta faddan galizal qalbi la faddu min hawlik. Za ka kasance mutum wato mai zafin gaske,
mai kaushin hali sai a watse sai a barka. Saboda haka mutane su kiyaye kayukansu, mu yi mu'amala mai kyau tsakaninmu da matanmu a gida, da tsakaninmu da makwabtanmu, da tsakaninmu da wato dukkan waɗanda muke harkoki da su a kasuwanni da sauransu. Mu gyara mu'amalar mu tsakaninmu da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai sa mu gama da wannan duniya lafiya, ko mu je mu samu kabari babu komai sai zaman lafiya, mu je mu samu tashi a filin alkiyama tare da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana jagoranci, Allah ya rufa mana asiri, Allah ya ilmantar da mu, ya amfanar da mu da abin da muke karantawa. Barkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، صلوا وسلموا على قرة الأعين ورئيس مملكة الإلهية حبيب رب العالمين المبعوث رحمة للخلائق أجمعين، أصل الأصول دين الخيرات من حبه غاية الغايات سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كما أمركم ربكم جل وعلا حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وكنز الكنوز ومنبع الأرزاق ومعدن الأسرار ومفرج الكروب باب الله المفتون سيدنا أبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.